Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Kafan Chata. Aku awan esaben jadi wanda bide me matu kama mencina yena dan matu kama mencistu. Se ende kana aiki de wasap. Ende kana aiki de stu wanda video ya kama ta ka tsaya ka saura za ka ga abin da ya kama ta kai saboda a halin da kake ciki yanzu ana hake. Kuku sata bayanan ka a cikin wasap. To yana da muhimmanci ka tsaya ka sau ka kalla kai ma sai ka zo ka yi malaka saboda ko a ranar location ka ko a ɗauki IP address ɗin ka a wannan lokaci kenan wannan yana da matuƙar muhimmanci wannan bayani zan yi muku saboda kai ma ka tsare kanka da irin wannan abubuwa da ke faruwa insha Allah ku bi mu cikin bidiyo ku ga wannan abubuwa na kamata ka saboda ka tsare kanka daga irin wannan abubuwa da ke faruwa yanzu game da hakinan wasan kinka ko wa asiri kamar hotunan ka ko wasu abubuwan da ya kamata a ce ka ɓoye to ta yaya mutum da ba zai taɓa samun irin wannan abubuwa ba ku ga cikin bidiyo ku ga abin da zamu yi insha Allah a yi likin a yi sharing idan yau na sabon zuwa ka wannan sabon channel namu da ni su take to kai subscribe sai idan mun ɗora sabon bidiyo insha Allah saboda a sanar da kai sai ka zo ka kalla kai ma ka umfana so da uwa su ma a yi sharin ba shi umfana yadda za ka yi idan ka shigo ma wasu hakin ka haka sai ka fara nan ɗugu ɗugu wannan guda uku sai ka taɓa haka idan ka taɓa su haka sai ka shiga setting settings ka daga shiga wannan na ƙasa na ƙarshe duka na ƙasa sai za ka shiga idan ka shigo nan na inda za ka shiga na wurin kwaɗuwan wurin tsaro na wurin kwaɗuwan shi za ka taɓa idan ka taba ina za ka shiga kuma sai ka ruka ƙasa duka ƙasa ƙasa duka ƙasa duka ƙasa duka in ka ruka ƙasa duka ka shiga ƙasa duka sai ka shigo nan wannan na ƙarshe za ka taba idan ka taba wannan na ƙarshe wannan abubuwa guda biyu wannan abubuwa guda biyu shi za ka taba idan ka taba sai ka bude su haka wato insha Allah ba mai taba samun bayanan ka game da IP address ɗin ka ko location ka ko na hakin ko wani abu sai ka tsare kanka da duk wani abu insha Allah a yi like na a yi sharing sai kuma na sabon bidiyo insha Allah